na rasa ma ya zan yi fa. Account ɗin ma 1000 ne fa. Na manta yi 1K a cikin account nan ya rage min. Mai yau fa dole ne fan shiga wannan club ɗin fa. Shiga club ɗin ya zama dole yayi. Kai yau ban shiga ba ai ji nake kamar ba da lafiya an ban shiga. Yau kuma Esther ma za ta zo wannan club ɗin. Dole in jika mata makokoro kuma in ba ta na mashin. Kafin mangariban nan dare in shiga club ɗin nan. Ko ya za yi sai na nemo ko da 1000 ne zama 2K. Kut, ai ba zai yi ba. Kaga zan ba ta na kati kuma in ba ta na mashin ai ba zai yi ba. Kai, ga wancan fa. Wannan in na mishi zuwa ɗaya 1000 na yi zai fita jikin shi. Kwace yau muka fara ne da shi ba makani amma hakan ma sun ta ne. Kai! Kai, kawo wani abu. Kai, ya kana rike ne lafiya kuwa? Kawo wani abu mana. Kai da Allah saki Allah. Ka bani a jan kuɗi ne? Kai na sama ya zo na yarbi ba kai. Kai, ya dai kaman kana kokarin bude mun ido fa. Kai. Dan iska, a gaskiya zadan yara kanana ai. Kananan barayi kawai. Banza. Kai. Zo. Me ba? Ka kudi. Ka kudin da yake jikinka. Kai, lafiyanka? Kawo mana. Lafiyanka kai? Kawo. Zaka banne ko sai na saita ma hanya. Kai karamin barawo na sha haduwa da kalan ku ba tsaya dole ne da kyau wallahi yanzu zan yi maganin ka. Kai baka sanni ba ko? Na sha haduwa da irin ku. Kai baka sanni ba ko? Kai waye na sha haduwa da irin ku. Bari ma in ja ka lungu. Kai lafiyanka? Bari mana. Bari ma in ja ka lungu. A'a ka bari mana. Jari zai fita a jikinka har da riba. Kai me haka ne wai? Kai lafiyanka? Lafiyanka kai? Ke bari mana yawa ne fa. Karamin barawo. Yawa ne fa ba girma. Karamin barawo ga kuɗi ma dan Bari mana dan Allah ka bari sharrin shedan ne. Ka bari Allah ya sa. Ashe ma da na lallaba da wankin. Kai gaba daya sa na yi laushi. Allah ya sa. Dai da muke cin tuwo. Allah ya sa. Dai da muke cin tuwo. Ashe da na lallaba da wankin ma.